na wanda yake ɗauke bukatuna. Rabba amin domin ma'aikina da yabo gun Fadima umma. Sarki ya Allah kai na sa farko, tsira aminci dukkanin ninku ga shugaba gatan mutan farko da ƙarshe ya abanana. Tsokar annabin Allah na uwa gata ga mai sallah. Yarje mun ya umma dan Allah da yabo a gare ki nana. Na ki yarje ko ina nan ko da na mutu ma a sannan za a sako mabiyan ki kenan kuma kisa a tunoni ya nana. Babban tanadi kar mace ban ganki ba nana.